Idan yau ka farka a tunanin cewa lallai kana son canza rayuwanka, to wannan bidiyon naka ne. Mutane da yawa suna tambaya na, wai shin zai iya yiwa mutum ya tashi daga sifili zuwa miliyan 1 a asusun bankinsa cikin shekara guda? Amsa ta ita ce amma ba ta hanyar da kake tunani ba. Ba na lokaci kadan cikin lokacinka, zan nuna maka matakan wanda idan ka bi su ba iya kuɗi ba, tunaninka ma sai ya canza. Idan baka shirya zama miliyoniya ba, za ka iya wucewa. Idan ka shirya, ka gyara zamanka, ka ɗauki biranka da takarda, mu shiga aiki. Abin da zan fara gaya maka shine, kuɗi a kwakwalwa yake fara zama, kafin ya shigo aljihu. Mafi yawancin mutane a Arewa ko a Najeriya baki ɗaya, an koya mana tunanin neman na abinci. Wato ka yi karatu, ka nemi aiki, ka samu abin da za ka ciyar da iyalinka. Wannan tunanin ba zai taɓa mai da kai miliyoniya ba. Tunanin miliyoniya shine solving problem, wato magance matsaloli. Ka kalli kusa da kai, duk miliyan 1 da ka gani a hannun wani, to akwai matsalan da ya magance ma mutane. Idan kana son naira miliyan 1, to ka tambaye kanka, wacce matsala zan iya magance ma mutane 1,000 ta yadda kowannensu za su ban naira 1,000? Idan ka samu amsan wannan, to ka riga ka zama miliyoniya. Aiwatarwa kawai ya rage. Babban abin da yake kashe kasuwancinmu kamin ma mu fara shine tsoro. Tsoron cewa idan na saka jari na ya ƙone fa, ko kuma idan mutane su yi min dariya fa. Ina so ka sani, duk wani miliyoniya da ka sani ya taɓa yin asara. Bambancin shine, shi bai tsaya ba. A wannan tafiya tamu ta shekara guda, za ka fuskanci ƙalubale. Amma likitan kasuwanci yana gaya maka yau, asara ba gazawa ba ce, darasi ne. Idan baka shirya asaran 100,000 ba, to baka cancanci samun miliyan 1 ba. Ya zama dole ka cire tsoro, ka sanya jarumta. Kamun mu kai ga wacce sana'a za ka koya, bari mu duba lokacinka. Kowa yana da sa'o'i 24. Aliko Dangote yana da 24. Kai ma kana da 24. Me kake yi da naka? Idan kana amfani da sa'a 5, kana kallon fina-finan barkwanci, ko kana kallon fina-finan da ba za su ƙara maka komai ba, to kana binne miliyoniyanka ne da ranka. A wannan shekara, dole ne ka zama mai rowan lokaci, domin lokacinka shine jarinka na farko. Barka da dawowa. Yanzu mun gyara zuciyarmu, lokaci yayi da za mu gyara hannunmu. Tambayar ita ce, me za ka sayar? Akwai sana'o'i kashi biyu. Akwai sana'ar da take baka na abinci, kuma akwai sana'ar da take mai da kai miliyoniya. Idan kana son miliyan 1 a cikin shekara guda, to dole ne ka koyi abin da ake kira high value skill. Wannan sana'a ne da masu kuɗi suke nema ruwa a jallo. Misali, video editing, digital marketing, da kuma copywriting. Me yasa na zaɓi wayannan? Saboda duniya yanzu ta koma kan intanet. Duk kamfanin da kake gani suna neman wanda zai tallata su, ko kuma ya gyara musu hoto, ko ya musu video. Idan ka kware a daya daga cikin waɗannan, to ba kai za ka nemi kuɗi ba, kuɗi ne za su neme ka. Likitan kasuwanci yana gaya muku kullum, kar ka nemi kuɗi, ka nemi matsalan da za ka magance. Bari in baka misali. Idan ka ga wani ɗan kasuwa a kasuwan Sabon Gari, yana da kaya masu kyau, amma bai san yadda zai yi tallata su a intanet ba. Wannan matsala ce. Idan ka koya masa yadda zai sayar a WhatsApp ko Facebook, ka magance masa matsala. Kada ka taɓa cewa babu kuɗi a gari. Kuɗi suna nan, kawai dai suna hannun mutanen da suke jiran wanda zai kawo masa sauƙi a rayuwarsu. Idan za ka iya wanke mota yadda ba a taɓa wanke ta ba, ko kuma za ka iya girki yadda kowa zai sha'awa, to ka kusa zama miliyoniya. Sirrin shine zama zakaran gwajin dafi akan abin da kake yi. Kuskuren da matasanmu suke yi shine, yau suna koyan ɗinki, gobe suna koyan kafinta, jibi kuma suna son zama masu ƙera apps. A cikin wannan shekara guda tamu, ina son ka zaɓi abu ɗaya kacal. Idan ka zaɓi video editing, to ka zama ƙwararre a cikinsa. Kada ka saurari kowa, kada ka kalli gefe. Ka sanya watanni 6 na farko ta wajen zama zakara a wannan sana'ar. Idan ka raba hankalinka, kuɗi ma za su rabe. Ba za su taɓa zama miliyan 1 ba. Focus, mai da hankali, shine babban makamin miliyoniya. Barka da dawowa. Yanzu mun shiga ainihin lissafi, kwanaki 365. Watanni 3 farko na wannan shekara, ina son ka kira su da suna lokacin shuka. A nan, kar ka damu da neman kuɗi. Idan ka biyo kuɗi a wannan lokacin, za su gudu su barka.
Abin da za ka nema shine ilimi. Idan ka zaɓi harkan editing, to ka tabbata kowace rana kana kallon tutorial a YouTube. Ka zama ɗalibi mai ƙwazo. A wannan lokacin ne za ka yi kuskure. Za ka lalata aiki, amma kar ka damu. Manufarka a nan ita ce, zama wanda ya fi kowa sanin kan abin da yake yi. Ba za ka taɓa zama miliyoniya ba idan ƙwarewarka ta naira 5,000 ce. Idan ka shiga wata na 4, iliminka ya fara zama jini a jikinka. Lokaci ya yi da duniya za ta san kanana. A matsayina likitan kasuwanci, ina baka shawara ka fara aiki ko da na kyauta ne. Na san me kake tunani. Likita, kyauta fa. Ka nemi manyan 'yan kasuwa ko masana. Ka ce masa kana son ka masa aiki don su gani. Wannan ba asara ba ce. Idan mutane 5 suka ce aikinka yana da kyau, to ƙofofin miliyoniya sun fara buɗewa. A wannan lokacin, ka tabbata duk inda ka shiga mutane sun san abin da kake yi. Yanzu saura watanni 6 shekara ta cika. A nan ne kuɗin za su fara shigowa. 10,000, 50,000, 100,000. Amma ga babban kuskuren da mutane suke yi. Da zaran sun samu 100,000, sai su je su sai sabuwar waya ko kayan sawa. Likitan kasuwanci yana gaya maka, a wannan lokacin duk kuɗin da suka shigo, to ka maida su cikin harka. Idan a waya kake editing, to ka siyo laptop. Idan kuma kai kaɗai kake yi, to ka nemo mataimaki. A nan ne ake maida 100,000 ta zama naira 500,000. Idan kana son zama miliyoniya, to dole ka koyi yadda ake maida kuɗi su zama ma'aikatanka, maimakon kai ka zama bawan kuɗi. Mun kusa zuwa ƙarshen tafiya. Watanni 3 ƙarshe shine lokacin girbi. Idan ka bi duka matakan ba, a yanzu ƙwarewanka ta kai matakin da za ka iya cajan kuɗi mai tsoka. A wannan lokacin ne za ka daina neman kwastomomi, su ne za su neme ka. Miliyan 1 a banki ba wai ana samun ta ne lokaci guda ba. Tana taruwa ne ta hanyar jajircewa da gina amana. Idan ka kai wannan matakin, kada ka huta. A nan ne za ka tsaya ka kalli inda ka fito, ka ga cewa ashe gaskiya ne. Zama miliyoniya ba sihiri ba ne, tsari ne. Kamin na baka ka tafi ka fara aiwatar da abin da muka koya. Dole ne na gaya maka gaskiya mai ɗaci. Akwai abubuwa 3 da za su iya hana ka kaiwa ga wannan miliyan 1, ko da a ce kana da ilimin dukan duniya. Na 1, hanzarin samun kuɗi, wato get rich quick. Idan kana tunanin akwai wani abin da za ka danna a waya yau, gobe ka zama miliyoniya, ba tare da kayan gumi ba, to har yanzu baka shirya ba. Wannan tsarin likitan kasuwanci na mutane ne masu son gina ginshiki mai ƙarfi. Na 2, bashi. Kar ka taɓa fara kasuwanci da bashi domin ka zama miliyoniya. Bashi yana kashe tunani. Ka fara da abin da kake da shi, ko da tsohuwar waya ne. Na 3, rashin haƙuri. Mafi yawancin mutane suna gaza haƙuri ne a lokacin da ya rage saura lokaci kaɗan su kai ga nasara. Idan wata na 6 ya yi baka fara ganin kuɗi ba, kada ka karya. Ka tuna cewa shuka kake yi. Yau na baka taswiran da mutane suke biya don su koya. Na nuna maka cewa daga 0 zuwa miliyan 1 ba tatsuniya ba ce. Hanya ce da aka sani. Tambayar da ta rage ita ce, shin kai wane ne? Kai mai kallo ne kawai, ko kuwa kai mai aiwatarwa ne? Nasarar da kake nema tana nan a gefen tsoron da kake ji. Duniya ba ta tunawa da mutanen da suka yi tunanin yin wani abu. Duniya tana tunawa da mutanen da suka yi abun ne. Ina son nan da shekara guda ka dawo ƙarƙashin wannan bidiyon ka rubuta min likita na yi nasara. Idan wannan darasin ya buɗe maka ido, to kada ka riƙe shi kai kaɗai. Ka danna alamar like, sannan ka yi share zuwa ga abokinka guda ɗaya wanda kake son ku zama miliyoniya tare. Idan kuma yau ka fara haɗuwa da ni, to ka danna subscribe yanzu. Ni ne naku likitan kasuwanci. Mu haɗu a ɗakin tiyata.